Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana AMALKCYBER. Insha Allahu a wannan bidiyon zamu koya muku yadda aka transfer airtime zuwa banki. Insha Allahu zamu nuna muku wannan hanya. In yau ne farkon zuwan ka channel din mu, don Allah muna son ka muna subscribing da like. Shi zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ƙara turo maku sabbin abubuwa. Mun gode. Da farko sai ka buɗe datarka. In ka buɗe datarka sai ka shiga Chrome ɗinka, saboda ta wannan hanyar ce za ka iya, ko da tsarin Betalk ne, za ka iya tura kuɗinka zuwa banki. Sai ka yi searching ɗin Betfawa, ga nan ne mun huta Betfawa, kun gani Betfawa, sai ka shiga. In Betfawa ya bude sai ka duba nan ne inda an ka rubuta join now, sai ka shiga nan ne, sai ka jira ya bude. Yawa in join now ya bude, to nan ne in kai bako ne, nan ne za ka yi creating, za ka sa number waya ka, ga yana sa nan password, sai ka sa first name ɗinka, sai ka sa second, sai ka sa last name ɗinka, sai ka sa join now. Zai nuna ma can ya buɗe, sai ka sa date of birth ɗinka, sai ka zo ka yi register. To mu already muna da account, sai ka latsa back, sai mu koma back. Sai ka shiga nan ne, mu muna da account, sai ka shiga nan log. Abun da nimanci ban gayi muku ba, layin da kake da kuɗi da shi za ka yi register cikin Betfawa ɗin ga. Mu kun ga mun riga mun yi register da garon, ba ita ce muke da kuɗi. Ɗazu na sa naira 1000 sun ban min 800, saboda su suna da tsari Betfawa. Tsarin su duk 250 za su ja naira 50. Kawai in ka sa naira 1000 za a ja 200, sai a ban ma 800, sai ka dawo da ita cikin Betfawa. Da Betfawa su kuma yin kuɗin sun kai naira 1000, za ka iya transfer su zuwa banki ɗinka. To sai ka shiga nan ne log, sai ka jira shi ya buɗe. Ga yana sace, sai mu ɗan jira shi ya buɗe. Yawa, kun ga mun jira shi ya buɗe. Ko da ma na ce maku ɗazo na sa naira 1000 ga layi na Betalk, sai sun ka ban min bonus. Yanzu su ne Betfawa sun ja 200. Yanzu babu yadda za a yi transfer ta zuwa ga banki ɗina, dole sai na tunhahe naira 1000. Sai ka latsa nan ne inda an ka rubuta default, sai ka jira ya buɗe. Yawancin default ɗin ya buɗe, sai ka diba, sai ka shiga nan ne MTN. Kaga yana sace. Yawa, kamar yadda ni gayi maku ɗazu, in za ka ɗauko kuɗin da a cikin layinka duk 250 za a ja naira 50. Kanan ne misali, in mun ka rubuta naira 1000, kun ga naira 1000 za a ja, ga nan za a yi min minus ɗin 200, sai a ban min 800, sai ka latsa nan ne default, sai ka jira ya buɗe. Kun ga in ya buɗe, kun ga ya ce thank you for your request for the Betfawa at naira 1000, please reflect accept. To yanzu nan ne da ka latsa number 1, kuɗinka da a cikin layinka na Betalk ko kowane kalar tsari ne, za su dawo nan ne a Betfawa. Sai mu latsa number 1. In kuma baka da kuɗi, za su ma message su ce baka da kuɗi, sai mu latsa number 1, sai mu jira buɗe. Sun ce please try again after some time. Ka sun ce mu ƙara jira lokaci kaɗan ko.
yawa sun ce mu ƙara, bari mu ƙara shiga sai ku gani nan yauwa ganin ne za mu ƙara gwada sai mu sa naira 1000. kun ga duk naira 1000 za a ja 200 ko kun ga to ganin ya ƙara nuno muna thank you for request for get power at naira 1000 please reply to kun ga sun ce thank you for subscribing process. So sai yanzu ka latsa back, in ya dawo da kayya za ka riga nan inda an ka rubuta menu sai ka shiga. to kaga wajen withdraw yanzu ni kaga da nisa naira 1000 ga layi na sai sun ka ja 200 an ka bin min 800. to yanzu in kana son kamar da su account din ka dole sai ka tunhaye 100 sun koma 1000 ko daban da caji. bar in sorry in kare maka bidiyon sai ka shiga da menu zaka kalma withdraw san sai ka shiga sai ka jira shi ya bude. kun ga in ya bude kun ga ganan ne amount ka sun ce minimum zaka sa daga naira 1000 zuwa har 2000 zaka iya turawa ga account ɗinka. sai nan ne ka zo nan ne ka yi select bankin da kake nan ne sai nan ne ka sa account number ɗinka. in ka sa account number ɗinka sai ka latsa withdraw to kuɗinka za su koma can ne. abin da ya sami za ku ga ban yi ba 800 ne in ni tun hahe 200 ɗin in ni tura su za su tsaye. mun gode da kallon wannan bidiyo don Allah muna son koyi muna liking da subscribing. mun gode, Allah ba da sa'a.